faka zami mu fara da Tanimu Akawu wanda talauci ikewaye shi, sai dai a cikin wannan bidiyoyi za ku ga yadda Adam A Zango ya sabon aure a ƙasar Nijar. A cikin dai waɗannan bidiyo za ku ga yadda Naziru sarkin waƙa yake sukan Dauda Kawu rararara, kai har ma da martanin da Garzali Miko da KB International suke mayarwa da shi Naziru sarkin waƙa. To amma mu fara da Tanimu Akawu. Duk abin da aka ce kungiya, in dai kungiya tana da tsari, ka san kuma akwai ci gaba, aka maka tallanta, to ya kamata ka yi azaman ka. Wannan kungiya ta Triple RA gaskiya ne da ba na ciki, amma yanzu da na ga tafiyar tana da tsari, shi yasa na shiga kungiyar. Zan ba da tawa gudunmawan 100%. Bola Tinubu da Kasim Shettima na gamsu da tsarin mulkinsu. Ban yi nadama ga shiga kungiyar nan ba. Yanzu a halin da ake ciki ma yanzu na zo taron Triple RA a jihar Jigawa. Kuma mun yi taro lafiya cikin aminci. Ina nan a Triple RA daram. APC daga sama har ƙasa ina nan daram. Ku mutane masu yaɗa jita-jita na cewa yayi nadama shiga su Triple R sai ku kiyaye ki magaishin tabar dan ku gaji. Ba Adam A Zango nan dai yayi sabon aure har ma ana taya shi murna. Duka dai a cikin bidiyo na biyu muna so ku bayyana mana ra'ayoyinku a kansa, domin shi ba mai lakabi da aure saki, domin baya iya yin aure ya rike. Shi ma za ku kalla a cikin wannan bidiyo na biyu. Alabar shi idan kun gama kallon nasa, to za ku ga na Naziru sarkin waka da yake maiwa da Dauda Kawu rarara martani. To mu fara da na bikin Adam A Zango din. Bidiyo da ke a gan kasuwanni ango. Makin yan na'u sun zo su cikin su wannan karan in Allah ya so. Insha Allah rabbi. Ban taba aure dan rabu da mace ba. Insha Allah rabbi. An yi an gama. Yan na'u yanzu suna jin labari za su ce kwana nawa za ta yi. Ko me za su faɗa. Yau dai ka zama ango nawa. Thank you. Sun fusata Naziru sarkin waka da shirin yana ta mayar da martani. Duka za ku kalla a cikin wannan bidiyo. Yanzu idan ya gama martaninsa, to za ku ga yadda Garzali Miko da KB International suka mayar masa da martani. Duka a cikin wannan bidiyo. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare, da fatan kuna lafiya. A gurguje ina so tun kwana biyu in magana ban samu nayi ba, sai yanzu Allah ya ban dama. To ba wani abu bane akan wakar. Kun ji yadda Naziru sarkin waka yayi kace da Dauda Kawu rararara. To sai dai yan koransa wato Garzali Miko da KB International sun zo suna kare Dauda Kawu rararara, har ma suna cewa uwa bata fi uwa ba, kowa ya zage ka karama. Kai ga abin da ba suke cewa sai mu rama bake, Wallahi sai mu rama. uwa ta uwa ne, duk wanda ya zage ka karama. Mu ma yan arewa ne, mentality din arewa ne akan duk wanda ya zage mu zamu har ringila na siya. domin samun shirye-shiryenmu 247 multimedia tana so ku danna subscribing, ku danna alamar kararrawa, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment domin kasancewa